Yaro a mutane yi. Yaro a mutane kada ka faɗa so uku yaro. Ka san bana san na uku ne ni. Duk masifa ni na fi son kai guda biyu. Can gaba baba. Yaro a mutane yi. Can gaba baba. Yaro a mutane yi kada ka faɗa na biyu na uku yaro. Allah ya ma'allam na sarar da na andan naku. Kai. Ka uba. Ka faɗa na ukun nan yaro. Baba can gaba. A yaro a mutane yi. Can gaba baba. Ana faɗa amma ba faɗa so uku. Nace can an faɗa can gaba baba. Yaro ka ce a yi ta kenan. Ka faɗa so uku. Na faɗa La ilaha illa ubanka ya ci uwatar. Ka ci uwarka. Haba baba. Ba ka da kamar gaskiya. ubanka ya ɗi Tai. Me haka? Wallahi baba wai kawai in an ce mai can gaba sai ce a mutu ana yi. Kan na faɗa. Wai zai fara da ni wai da kanan hayyo mata nadi. To kai Malam Ya'u har fahari kake yi da kai gaba. Wai a kwana ana yi ko kuma a shekara ana yi ko ma a mutu ana yi. Ta kama kake da ita. Malama ko za mu fara ne? Mu fara daga yau. Ai kai baka san abin da kake ba. Dalilin da shi. Domin Allah ya shirya mana. Kai Malam Ya'u. Kai faranka na hannun da Allah. Kuma ba a hannun ka yake ba. Na sani. Yawwa. Ba hannuna yake ba. Yawwa. Amma ai kamata yi ka fuskanci inda rayuwarka za ta karki. Ka nemi cika da imani wajen Ubangiji. Idan na mutu karka bagon kabari na ka bar mutu a gida. Karka kai ni kan ba na san ma ganka a makabarta. Wallahi ko na mutu da ganka a kabari na sai na kawo cizo. Amma san sai na kai shi. Aka tafiya ta baba wallahi ni ga